Tambaya daga ɓangaren ba da shawarwari na JES. Wani manomi da ke ɗaya daga cikin rukuninmu na ba manoma shawarwari ya kawo tambayarsa game da matsalar gonar shi. Tambayar manomin ita ce, wasu ƙwari sun cinye ganyen masara na a gona, sun lalata shi sosai, me zan yi? To ga amsa da kuma shawarar da JES ta bada game da matsalar wannan gonar. Da farko dai, wannan matsala ce da yawancin manoman masara ke fuskanta. Ƙwarin da ake yawan gani suna haddasa wannan matsala sun haɗa da caterpillar masu cin ganye kamar fall armyworm da kuma tsutsa masu huda kara kamar stem borer, sai kuma ƙwari masu huda ƙwai su ne pod borer. Ga abubuwan da za ka iya yi nan da nan. Da farko, duba lafiyar shukarka, sannan kuma sai ka bincika ƙarƙashin ganye ko tsakiyar shuka don gano ƙwarin. Bayan an bincika shuka, ana iya amfani da ganyen nim wato ganyen maina, wasu su kira shi da dogon yaro ko darbejiya. Yadda za a yi amfani da ganyen nim, za a haɗa wannan ganye na nim da ruwa sai a fesa sau ɗaya a mako. Wannan hanya ce mai lafiya da ke korar ƙwari. Idan da buƙatan amfani da magungunan ƙwari, a yi amfani da Emamectin benzoate kamar Emasta da kuma haɗin Trostil wanda ake haɗa Abamectin da Lambda Cyhalothrin. Adadin da za a yi amfani da shi za a kwatanta kimanin 0.3 ml a sanya a cikin lita ɗaya na ruwa, ko a yi amfani da gram 11 na maganin a eka ɗaya na gona, sai a haɗa da adadin ruwan da za a buƙata. Sannan a lokacin feshi, a kula kada a yi feshi da yawa ko kada a wuce wasu wurare. Kariya muhimmi ce. Idan an sami waɗannan magunguna, sai a karanta yadda za a yi amfani da maganin don kare lafiyar gona. A sanya safar hannu don kariya ga fata, kada a bari maganin ya taɓa jiki kai tsaye. Daga ƙarshe, a kula da lokacin feshi, kada a yi feshi a lokacin da rana ya yi zafi. Lokaci mafi dacewa shine da yamma ko da safe. Shawara domin kare gona nan gaba. Maye gona, wato kada a ci gaba da shuka masara a wuri ɗaya kowace shekara. Wannan wata dabara ce da take hana ƙwari jurewa yanayi a gona. Sannan cire ciyawa da datti bayan girbi. Kada a wuce adadin da aka ba da shawara da bayani akan sinadaran da ke taimaka mana a gona. Kada ku manta, manoma fa su ne gadon bayan al'umma, kuma JES na tare da ku kowane mataki.